Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana mai albarka. A yau bidiyon mu ne za mu nuna muku yadda za ku hada PDF a cikin wayarku. So PDF zaka ga cewa ana amfani yana mutukar amfani sosai wanda yake cewa zaka ga cewa a ƙarshen ta kana neman wani aiki ne ko kuma wani harka ne na karatu da sauransu to sai ya kasance cewa ko harka ne na nesa da sauransu sai ya kasance cewa akwai takardun da ake so zaka yi PDF din suka tura wa mutum so zaka ga wasu sai sun je cafe sun je gurare da dama sannan za su je su hada wannan PDF din sannan su tura mutum shi ta online so PDF kuma zai taimaka maka domin ajiye wasu bayananka wanda zaka ajiye su dindindin a cikin wayarka so PDF taya zaka je ka hada shi da PDF taya zaka je ka hada shi idan ka tashi zaka hada shi so da farko akwai application da zaka je ka dauko na top scanner shi zaka je ka dauko misali so da farko shi wannan application kun ganshi nan bari mu fito muku da shi ta yadda zaku ganshi wannan shine application na top scanner kamar yadda kuke gani okay so gashi nan top scanner idan kuka je kuka download din sa zaku ga icon din sa shine na wannan so da farko idan ka bude shi so Saka zo sai ka shige shi ka danna shi kamar yadda kuke gani haka okay wannan ita ce fuskan da zai kawo maka so idan ka tashi akwai abubuwa gashi nan da yawa wanda zai nuna maka ana abubuwa da yawa da shi a cikin sa so amma me yanzu tunda iyakar shi kadai zamu wana so gashi nan sai ka danna kan wannan alamar plus din nan da kuke gani nan gurin idan ka tashi sai ka danna shi kamar haka okay so idan ka danna shi zai bude maka fuska kamar haka So idan ya bude maka fuska kamar haka so zai zo sai ka danna kan wannan import din nan gashi nan mu yanzu nan hotuna zamu harhada tukuna so idan muka zo sai ka danna kan wannan import din nan tana nufin ka sanya hotunan da kake da bukata so gashi nan za ku ga ga hotuna nan gashi nan suna budewa wannan shine hotunan da ke kan wayarmu so yanzu bari mu samu dan wasu hotunan waɗanda zamu je mu daddora su akai Okay. Okay, bari mu dan je mu dan debo wasu hotunan mu gani. Okay, to kamar yadda kuke gani ga hotuna nan sun bayyana anan gurin. Yanzu misali sai mu dauki wasu hotunan mu ce muna so mu PDF din su anan gurin. Yanzu misali to duk hotun da kake so sai kai adin din sa kamar yadda kuke gani. Okay, sai ka zo kana adin din sa kamar haka. Yanzu misali sai ka dan yi adin din waɗannan hotunan kamar haka so yanzu misali bari mu dauki iyakar waɗanda muka dora to idan su kadai kake so ka hada iyana hotuna kenan sai ka zo ka danna kan wannan don din nan da kuke gani okay gashi nan yana to shikenan nan kuma idan ka zo zaka saita shi duk yanayin kalar yadda kake so in ya cika fadi zaka iya dan rarrage shi kamar yadda kuke gani yanzu misali idan wannan kake so sai ka danna nan gefe ka shiga next shi ma ka gyara shi Okay to kamar yadda kuke gani gashi nan zaka yi ta dannawa next kowanne dai ka je ka gyara shi yadda kake so gashi nan dan so kake ma ka dan kwantar da shi kamar haka sai ka shiga next gashi nan haka zaka shiga ka dan gyara shi yadda kaga dama gashi nan haka zaka yi ta cropping din su dai da kaga dama zaka iya juya shi gashi nan so zaka juya shi yadda kaga dama gashi nan so idan ka gama har hada su yanzu kun ga anan gurin zaku ga suna canza guda 12 muka sa wannan shine na 12 sun zo karshe kana sai ka danna kan next din nan kamar yadda kake gani okay aga yanzu mun gama cropping din su gaba daya mun gama saita su yadda muke so so ga sunan zaku gani nan kuma zai kara nuno maka hoto ne daya bayan daya idan kana so ka canza masa duk kalar da kake so ka canza masa misali kun gani so kala da kake so anan gurin zaka iya sanya masa sannan kuma nan zaka yi amfani da wannan domin saita shi yadda kake so yayi kyau so yanzu misali a ce ka gama saving din sa shi ma na bi ka je kai shi ma wannan a ce ka je ka gama saving din su misali so yanzu misali a ce ka gama saving din su ne gaba daya so kai sai abinda zaka yi sai ka zo ka danna kan save din nan da kake gani na nan gefe Okay idan ka gama gashi nan to gashi nan inda zai kawo ka ki wannan hadisin ne suna dora masa talla so kai sai zaka ganshi gashi nan yayi maka save ne gashi nan zaka ga cewa in ka bude shi zaka ga abin da zai nuna maka ka ganshi so shikenan yanzu kai sai sai ka sanya masa suna yanzu misali bari mu sa sanata
akai kamar haka sai kai sebin to kai masa sebin ne da suna a wato sanata sai ka danna nan sai ka zo ka danna kan sef din nan kuma okay to shikenan gashi nan ya riga yayi sebin yanzu kai tsaye kenan wannan shine a PDF din da ka hada yanzu yanzu so wannan ita ce hanya mai sauki za ka je ka hada shi idan kuma kana so ka ganshi kan memory ne yanzu ka ganshi da ka danna gashi nan zaka ga nuno maka to sannan kuma zaka iya shiga shi one by one shi ma ka ringa wannan din sai da kaga dama so yanzu in kana so kuma ka ganshi kan memory ka kai tsaye bar mu shiga kan memory na sai ku ga inda suka ga bayyana bar mu shiga cikin file dina profile sina okay so kamar yadda kuke gani ga profile ina nan yanzu ya bude yanzu ga profile ina yanzu ya bude sai na shiga cikin wato asalin cikin document cikin documents ina nan zan iya neman shi kamar haka to gashi nan zaku ga cewa gashi nan ya bayyana a nan gurin ga duk iyakar PDF din da na riga na hada gashi nan so kai tsaye da ka danna shi akan memory ka kamar haka idan ka zo zaka bude shi ne a duk inda kake so ka bude sannan kuma zaka ganshi ka ci gaba da amfani da shi sannan in tura shi kake so gashi nan zaka yi sharing din sa ga duk wanda kaga dama gashi nan kamar yadda kuke gani zaka tura dukkan mutumin da kake so ko ta WhatsApp ko ta ina ne ko ta wace manhaja ce kake amfani da ita ko ta Gmail din ka ne zaka iya tura mutane shi mun gode sosai da Allah kar ku manta da danna mana subscribe da danna alamar karewa domin samun wasu sababbin shirye-shiryen namu da zarar mun dora mun gode sosai.